Sam Salis Production. Doki ganga yan Salisa na wake amarya, da ango bana za a yi rawar fasa kwarya. Na gano dangi yan uwa har ma da masoya, abokai gaba dai ina kawayen amarya. To ku taka rawa ga kiɗa da waka ya zo, dan mu dan taya murna gare shi ango gwarzo. Ga amaryar shage fa murmushi ta kai, ni kwadon yasbi na taho da wakar aure. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Da farko sarki Ubangiji mai kowa, mai ruwa mai iska cikin su kai tsawa. Kai ka kage halittu cikin mu kai mana baiwa, dan aba faɗi majallara ku kai mun baiwa. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Amarya ta ka a lafiya da giwa, kun yi auren kauna a yanzu kun barkewa. Tun daga ango naki Allah ran nai dubawa, mu je sama ko baki da na aiko baitoci. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Gani yan Salisu ban kiɗa na wake amarya, da ango na amarya zan tuno mana baya. Allah ran ka zama ango yanzu kai mana zariya, ga abokai da kawaye sun fito sama dai mata. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Kai bikin yayi biki ango amarya ku jiyo, kun ci ribar so gashi lokaci har ya kayo. Tunda auren an yi shi lafiya gaba sai goyo, ku roki gwani jalla rabbi ya yi muku albarka. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Iyayen ango da na amarya a gaishe ku, Malam Yakubu baba gurin ango, Malama Fatima mama take gun ango. Na yi fatan kairi gurin iyayen ango. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Iyaye na amarya yanzu zan sanyo su. Malam Adamu gaisuwa ta gunka, mamar mu Jamila gaisuwa ta gunki. Iyaye na amarya na yi fatan kairi. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Abokan ango a yanzu ni zan sanyo, Alhassan bulli na farin cikin yin aure, kai da Hamisu gaye farin cikin yin aure, da Lambi shi ma farin cikin yin aure. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Baba da baba shayi bu murnar aure, ga aboki na zangina ta murnar aure, har da Salisu kwali farin ciki yin aure, Janedu Jamilu suna ta murnar aure. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Kawaye na amarya zana sa sunan ku, Hamida da Salaha suna taya murna, ga Adda da Nasiba ma suna taya murna, mu je gaba ga Hasiya tana taya murna. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Ibrahim na Buriska ya yi fatan kari, har da Citta da Alilu sun yi fatan kari. Iluwai ya ubalela na saka ku a jeri, ni madon yasbi na taya ku murnar aure. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin amarya Zainab. Lokaci yayi amarya lokacin aure yayi, an yi auren Yusuf mijin
Zainab lokaci yaya amarya lokaci